Yana da kyau duk sanda ka cire charging port kana so ka sa wani, bayan ka gama cire charging port ɗin, abin da ya fi dacewa shine dole ka sa ma wajen dalma, saboda shi charging port ɗin wanda za ka sa sabon da za ka sa kenan, idan kana so ya zauna kuma ya ɗan samu tsawon lokaci ana amfani da shi ba tare da ya ɓalle ba. Saboda duk lokacin da ka cire charging port ka sa wani baka shashshare shi ko ka ƙara ma wajen dalma ba, idan ka sa shi zai yi aikin amma ka sani ba da daɗewa ba charging port ɗin na iya sake tugewa. Amma idan ka cire shi sai ka bi shi da dalma, insha Allahu duk sanda ka yi irin haka ka sa charging port ɗin zai daɗe ma customer kuma zai ji daɗin aikin saboda irin aiki mai kyau da ka yi mashi.